gudu wanda rasa maza gudu mai jama'a kake rumbun zuma saraki uban maza kake bango an gaza yin karo da kai mai daraja mai kyau na zuciyar wanda da kowa na fahar da kai jama'a na karuwa da kai jirgin jama'a game da kaya kullum dauka kake ka kai kayi wa makiyanka nisa har yau sun kasa da kai sarkin hausawan mabajana mai alkairi sanni damina farin wata ka haske ko'ina ka haske waje da ɗakuna mashahuri an san ka ko'ina Ibrahim Kano yaban kaya haɗo da ni sa gudu jebi maso dara gamar muce ya gwangwani a basu MJB ka taso tare da kai ake gini ku zubo mana baituka mu ji ga sarkin hausawan mabajana Allah kare mu arziki da lafiya ka daɗe mu ci gaba mu yaban mai san al'umma Alhaji Isa na mu jarumi sarkin hausawar Ubajana. Allah kare mu arziki da lafiya ka daɗe mu ci gaba mu yaban mai san al'umma Alhaji Isa na mu jarumi sarkin hausawan Ubajana. Allah kare mu arziki da lafiya ka daɗe mu ci gaba mu yaban mai san al'umma Alhaji Isa na mu jarumi sarkin hausawan Ubajana. Farko na samu mallake Allah sarki na Ubangiji shi yayi gumi hada da ɗari ya zubo da ruwa ta girgije sarkin da yo masu mulki da talaka hada da alhaji shine muka roƙa a kullum da bukatu na mu yayi mana. Allah kare mu arziki da lafiya ka daɗe mu ci gaba mu yaban mai san al'umma Alhaji Isa na mu jarumi sarkin hausawan Ubajana. Ka salati rabu mayaka a wurin manzon mu annabi habibi na mu dan amina manzo jikan mu kallabi shine manzon da kai ka aiko mana shi dan baya zunubi mu mun yi tawassali da shi ne rahama domin sa kai mana. Allah kare mu arziki da lafiya ka daɗe mu ci gaba mu yaban mai san al'umma Alhaji Isa na mu jarumi sarkin hausawan Ubajana. Mun zo ne mu gaida sarkin hausawa mai matsayi da ɗaukaka Alhaji Isa Ubajana kai Allah yayi wa ɗaukaka jama'ar ka suna ta godiya kai ka riƙe mulki tsayin daka sun samu zakakurin sarki na gari mai tsayi da magana. Allah kare mu arziki da lafiya ka daɗe mu ci gaba mu yaban mai san al'umma Alhaji Isa na mu jarumi sarkin hausawan Ubajana. Sarki ne maka jinjina na ce takawar ka lafiya matsayinka daban yake da nasu mulkin jama'ar ka ka iya adalcin da kake wa al'umma su suka ce mai maka godiya kai ne sarki mai adalci al'umma ce ta ayyana. Allah kare mu arziki da lafiya ka daɗe mu ci gaba mu yaban mai san al'umma Alhaji Isa na mu jarumi sarkin hausawan Ubajana. Sarki sai ka ƙara goda Allah mulkin ka ake ta marmari gashi Ubajana ta yi lafiya baɗil sannan har da zahiri da kai muna goya baya Haji Isa ne a dangare mai ja maka na yi bincike shi matsalar saboda rashin shina. Allah kare mu arziki da lafiya ka daɗe mu ci gaba mu yaban mai san al'umma Alhaji Isa na mu jarumi sarkin hausawan Ubajana. Sarki ji kan gidan sarauta daga nisan babu tambaya ɗawinsa adanka ya yi kyawu don ya wuce ayyukan kwaya dan giwa za ya zama giwa na sani ba yau batun jiya kai ne mai haska ko ina farin wata
na ga mazaje na ta kokowa, zaki na gun ruwan zuma mu ma sai mun zo mu ɗanɗana. Allah kare mu arziki da lafiya ka daɗe mu ci gaba. Mu yaban mai san al'umma Alhaji Isa namu jarumi sarkin Hausawan Ubajana. Allah kare mu arziki da lafiya ka daɗe mu ci gaba. Mu yaban mai san al'umma Alhaji Isa namu jarumi sarkin Hausawan Ubajana. Kowa ya san da shi maɗi baya yin darajar ruwan zuma, mu ma ka kira mu za mu zo sarki don mu ci wanga gajiya. Wurin masoyi baya yin nisa dai ita kauna sai da bibiya. Durran da na zo Obajana har fa da zan zo na yi jinjina. Allah kare mu arziki da lafiya ka daɗe mu ci gaba. Mu yaban mai san al'umma Alhaji Isa namu jarumi sarkin Hausawan Ubajana. Daga nan in nemi izini gurin ka sannan ayi mai iso. Daga nan in gaida emiyan nan na Obajana in yi jinjina. Uba idewu jarumi ne sannan ga tsai da magana, mai kyauta wacce ba irin ta gani ta faɗa a razana. Allah kare mu arziki da lafiya ka daɗe mu ci gaba. Mu yaban mai san al'umma Alhaji Isa namu jarumi sarkin Hausawan Ubajana. Da kokona na zo gare ka emiya daure kai mini, mota ta ce ta taka busa kuma sannan ta ci runguna. Sai na gaishe da kai Kabiru tsohon Naija kana mana, Alhaji uba na Zaria sai mun zo kai ma kana mana. Uwar gida Safiya Gimbiya shafa mace shago barmana, Lami ke ma za na saki dan na san zaki yi mana. Adama ga baitin kina yau a gare ki ina ta jinjina. Yaran sarki na gashe ku dan adalci kuna mana. Nurin sarki mai adalci domin kyauta kana mana. Shamsuddin tamburan girma a gare ka ka ƙara azzama. Rabi a tigin biyar mata wace bata can kwaɗar rama. Muhammadu jarumi gwani na wannan san bayan faɗa. Aliyu zakakuri gwani na san za kai yi azzama. Zaharaddin jarumi gwani na kai masu ka ƙara azzama. Abubakari gaisuwan ban girma ni ne na yi maka. Hagin miyar mata tilas ne in sa da ke. Allah kare mu arziki da lafiya ka daɗe mu ci gaba. Mu yaban mai san al'umma Alhaji Isa namu jarumi sarkin Hausawan Ubajana. Ga Aisha da Maryam 'ya'yan sarki a dangare, Rukayya gimbiya ta mata ke makin zam a dangare. Hafsa sunan kira na sa shi ne ya sani nake ta nazari. Yayan sarki za na sa Alhaji Garbar ni a dangare. Tilas ɗan gaishe na kai dan na san kai ma kana mini. Abokai za na gaida kogon sarki sai na fi kwarjini. Dan hajiya ga jinjina ta ban girma Allah ƙara ɗaukaka. Alhaji ya umarni jarumi kai ma Allah ƙara ɗaukaka. Sarkin fawa gwani na ne naman nan za ka samu ni. Malam Sa'idu jarumi kai ma Allah ƙara ɗaukaka. Malam Magaji jarumi kai ma Allah ƙara ɗaukaka. Sani Kwaloni jarumi gwani kai ma Allah ƙara ɗaukaka. Alhaji Aminu jarumi gwani kai ma Allah ƙara ɗaukaka. Sarkin samayi Sani namu ne fatan Allah ƙara ɗaukaka. Alhaji Uba Zariya namu kai ma Allah ƙara ɗaukaka. Manyan masoya ne ga jarumi gwarzo jagoran Obajana. Allah kare mu arziki da lafiya ka daɗe mu ci gaba. Mu yaban mai san al'umma Alhaji Isa namu jarumi sarkin Hausawan Ubajana. Allah kare mu arziki da lafiya ka daɗe mu
ci gaba